tarihinka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum jama'a, muna godiyar Allah kwarai da gaske da ya ba mu wannan dama a wannan safiya muka halarci gidan rediyon jihar Katsina. Alhamdulillah mun gode wa Allah da ya yi mu musulmi ya haɗa mu da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine babban lamari. Allah ya haɗa mutum da annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Shi tarihi na ban da wani dogon tarihin da za a ce gashi. Na dai karatun alkur'ani wajen mahaifina Sheikh Usman Bauchi radiyallahu anhu, na haddace a wajensa, kuma ya tura ni waɗansu makarantun alkur'ani a Borno saboda karfafa tilawata a lokacin. Daga baya ya tura ni Masar, can na yi karatun secondary shekara 4, na yi karatun jami'a shekara 4. Daga baya ya tura ni Glasgow, Scotland kenan, kasar Ingila. Can na je na yi postgraduate studies ina, can na samu PhD. To kuma da yake karatu irin na curriculum, karatu irin wanda yake na tsarin makaranta, shekarar karatu za a ce maka littafi kaza babuka kaza, sai a bar sauran waɗansu babuka su zama kamar ba a koya wa mutum su ba. To shine muka ce tun daga shi shehun mu Sheikh Tahir radiyallahu anhu za mu take opportunity mu karanta inda ba a koyar da mu ba a makaranta. Wato ku yi amfani da wannan dama. Mu yi amfani da wannan dama. Haka yake. To kuma shine muke kokarin amfani da damar wasanni da bacci su hana mu yin wani abin kirki a ciki. To amma dai abin da muke ciki din kenan. Na'am. Muna godiyar Allah alhamdulillah. Shi wannan fanni da ka karanta, domin ga Bahaushe ko kuma waɗanda ba su da ilimin boko, in an ce dakta abin da ke fara zo musu likita. Zan so malam ya mu bayanin ainihin fannin da ya dauka wajen karatun nan nasa. Gaskiya ne, da yake a can. Kuma menene sha'awar da ta sa ka dauki wannan fannin? Da yake a nan a wajen Sheikh alkur'ani ya koya mana muka haddace. To da muka je can Misra, Jami'atul Azhar, jami'an nan dai da aka sani mai tarihi ta duniya, ta fi shekara 1000 da kafawa, kuma har yanzu tana koyar da addinin musulunci. Gaskiya ma duk kasashen larabawa in kaji sai ka samu malamai da suke karantarwa a makarantunsu, duka daga Azhar din nan ne suke yi har zuwa yanzu maganar da muke yi. To da muka je akwai kulliyat usuluddin Jami'atul Azhar, wato Department of Theology. Suna karantar da fannoni kamar guda 4 haka. Akwai fannin tafsirin alkur'ani, akwai fannin hadisi, akwai fannin tauhidi da philosophy, wato falsafa da tauhidi, akwai fannin kira zuwa ga addinin musulunci. Da'awa kenan. Kulliyatu da'awa. To sai wato specialization ne a cikin ita kulliyat usuluddin. Ita kuma kulliyatu da'awa tana da zama kanta daban. Wani fanni ne daban. Gaskiya ne. Daga cikin wannan daga cikin wayannan guda 4 da yake karatun jami'a shekara 4 ne, sai suka sa shekara 2 farko a koyar da wayannan duka. To in ka zo shiga shekara ta 3, to da shekara ta 3 da ta 4 dole ka zabi ɗaya daga cikin wayannan guda 4 wanda zaka kware akai. To shine sai Sheikh ne ya ce mu zabi bangaren tafsirin. Ni nayi digiri na farko akai. To kuma da yake yan uwa nan sun yi ta ba da shawara cewa tun da na shekara 8 a wurin, in nace zan yi karatun gaba da digirin farko a wurin, watakila amfanin da zan samu na karuwar ilimi kaɗan ne, ya kamata in canja wuri na karatu, environment. To shikenan sai na nemi takardu daga jami'o'i na kasashen yamma, na samu da yawa, amma akwai jami'a a wani gari da ake kira Glasgow a Scotland, kasar Ingila ne. To su sai suka bani offer, suka ce tunda takarduna sun nuna na samu excellent of honor, aka bani a digiri na farko. Wato kamar dai sakamako mafi kyawu kenan. Gaskiya ne. Na'am. To karatun ban yi shi ba, amma dai takardar da ta nuna haka sai suka dauka kamar da gaske ne. To shikenan sai suka ce in ina so su bani, na rubuta musu ina neman in karanta digiri na 2 ne, master degree. Sai suka ce tun daga yadda abin ya nuna, ko sun bani dama in hada da masters da PhD, wato digiri na 2 da na 3 gaba da shekara 3. In kuma na ce lallai shi na 2 kawai nake so, sun bani shekara 2. To duk wanda na zaba, to sai na zabi shi wanda suka faɗa na farkon. Can na je na zauna na hada biyun. To mutum yana da digiri 3 wanda kiransa doctor, saboda doctor of philosophy, PhD kenan. Shi yasa ake cewa doctor din. Na zauna can daga 1992 har zuwa 1995.